can kusa da wata rijiya da ke can nesa da gidansu, ta hango wata budurwa tana kuka. A hankali Zainab ta ƙarasa kusa da wannan budurwa inda ta ce mata, lafiya kike kuka? Me yake faruwa? Me kika zo yi a wannan daren? Matar ta dube ta, hawaye na bin fuskarta, ta ce, sun manta da ni, sun tafi sun bar ni. Zainab cikin mamaki ta ce, wa ya manta da ke? Matar ta ce, iyalaina, na yi shekaru da yawa a nan, kuma ba wanda ya tuna da ni, ballantana ya yi min addu'a. Sadi ce. Gata nan ku, tatsuniyar Zainab da duniyar ɓoye. A ƙaramin ƙauyen Dutsen Fulani, akwai wata yarinya mai suna Zainab. Zainab ba kamar sauran yara take ba, shekarunta 6 kacal, amma tana yin abin da ko babba ba zai iya yin sa ba. Tana iya ganin abin da su ba sa gani, sannan tana iya jin abin da sauran mutane ba sa ji. Zainab 'yar shekara 6 ce kacal, tana da manya-manyan idanuwa masu ban sha'awa, sannan koyaushe tana son ta san abubuwan da bata sani ba. Tana yawan yin tambayoyi domin a ganar da ita wani abu da bata gane ba. Sau da yawa takan yi magana game da mutanen da take gani a cikin koguna da kuma tituna, sannan tana iya ganin mutane a gonaki ba tare da wani ya gansu ba. Iyayenta Baba Aminu da Hajiya Larai sun ɗauka duk wannan maganganu da take kawai tunaninta ne ko kuma mafarki take. Wata rana da rana mai zafi a garin, Zainab na wasa a bakin bishiyar kuka ƙatuwa da take a ƙofar gidansu. Tana gina ƙananan gidaje na laka. Kawai sai ta tsaya tana kallon sama. Wane ne kai? Zainab ta faɗa tana tambaya. Mahaifiyarta da ke saƙar tabarma a kusa ta dube ta. Zainab, ke da wa kike magana? Zainab ta ce, mutum na gani gashi nan a tsaye, yana sanye da fararen kaya, kuma yana min murmushi. Hajiya Larai ta ɗaure fuska, bata ga komai ba sai iska da ke kaɗawa a ganyayen bishiyar. Babu kowa fa a nan wajen Zainab, ya kamata ki daina irin wannan maganganun. Zainab ta girgiza kai, amma yana can mama, yana ce min sunansa Malam Musa. Yana so ya san dalilin da yasa ba ma yin addu'a a ƙarƙashin wannan itacen. Fuskar mahaifiyarta ta juya. Malam Musa dattijo ne mai daraja wanda ya rasu shekaru da suka gabata. Gaskiya ne, ya kasance yana yin addu'a ƙarƙashin bishiyar nan kowace rana. Duk da haka Hajiya Larai ta katse wannan magana. Ya isa Zainab, ki shiga ciki ki daina irin wannan maganganun. Daren ranar Zainab ta kasa bacci, ta yi ta jin raɗe-raɗe da kuma maganganu ƙasa-ƙasa ta tagarta. Cike da son sani, ta tashi ta fice daga cikin ɗakin. Hasken wata ya haske ƙauyen, can kusa da wata rijiya da ke can nesa da gidansu, ta hango wata budurwa tana kuka. A hankali Zainab ta ƙarasa kusa da wannan budurwa inda ta ce mata, lafiya kike kuka? Me yake faruwa? Me kika zo yi a wannan daren? Matar ta dube ta, hawaye na bin fuskarta, ta ce, sun manta da ni, sun tafi sun bar ni. Zainab cikin mamaki ta ce, wa ya manta da ke? Matar ta ce, iyalaina, na yi shekaru da yawa a nan, kuma ba wanda ya tuna da ni, ballantana ya yi min addu'a. Ajiyar zuciya Zainab ta yi, ta so ta yi wani abu, amma kuma menene abin da za ta iya yi? Matar sunanta Aisha, ta amsa mata, don Allah ina so ki taimake ni, sunana Aisha, ina buƙatar addu'a daga ahalina. Washe gari Zainab ta bayyana wa iyayenta labarin Aisha. Babanta ya ce, Zainab, ki daina yin irin waɗannan labaran, babu kowa a kusa da wannan rijiyar, koyaushe a haka take rayuwa, ba wanda yake a kusa da ita. Amma ta gaskata wa babanta lallai Aisha tana wannan wajen, kuma tana neman addu'o'i daga mutanen ƙauye domin ruhinta ya samu ya huta. Babanta ya girgiza kai, ya ce, ya isa Zainab, wannan kawai mafarki ne. Ku ci gaba da danna min subscribe da alamar ƙararrawa a Voice of Sadi domin samun daɗaɗɗen labarai na da zarar na ɗora. Ku yi min sharing da comment da kuma like. Duk da rashin yarda da iyayen Zainab suka nuna mata akan maganganunta, amma ita ta yi ƙudurin sai ta kawo sauyi a cikin wannan ƙauyen. Kullum sai ta yi musu addu'a. Takan yi magana da mutanen ƙauye game da tunawa da 'yan uwansu da suka rasu. Wasu sukan yi mata dariya, amma kaɗan sun fara sauraron ta. Wata rana limamin ƙauye Malam Suleiman
ya ji Zainab tana magana da wasu yara. Cike da sha'awa ya tambaye ta me take yi. Zainab ta ce ina taimakon mutane ta hanyar yi musu addu'a. Zainab ta bayyana masa dukkanin abin da yake faruwa da ita. Malam Suleiman ya gyaɗa kai cikin tunani, bai ga fatalwa ba, amma ya san tabbas Zainab abin da ta faɗa da gaske take. Kina da kirki Zainab, wataƙila dukkanmu za mu yi koyi da ke a gaba. Ya shirya taron addu'a na musamman ga rayuka waɗanda suka mutu tun a da. Duk ƙauyen sun zo domin taron na musamman ne. Zainab ta ji daɗi sosai na yadda aka yi wannan taro. Wata rana da yamma Zainab ta hangi wani duhun inuwa kusa da kasuwar ƙauye. Dogo ne da ban tsoro da jajayen idanu masu ƙyalli. Zainab ta ce, kai wane ne? Cikin ƙarfin hali tana yi masa tambaya tana ja da baya. Inuwar ta kusanto ta tana kuka. Ta ce, ki rabu da duniyan nan, domin idan ba haka ba, lallai za mu yi maganin mutanen ƙauye. Wani sanyi Zainab ta ji ya gangaro mata, da gudu ta je gida ta ba wa iyayenta labarin inuwar. A wannan karon ba su tsawatar mata ba, sannan ba su ƙaryata ta ba. Sun fara yarda cewar 'yar tasu Zainab tana da gaskiya. Inuwar ta kasance koyaushe tana zuwar wa Zainab tana tsorata ta akan ta daina fitowar dare, sannan ta daina yin wannan gane-ganen da take tana faɗa. Zainab koyaushe tana ƙoƙarin ta ga ta yi addu'a domin waɗannan ruhohi sun samu salama sun daina yawo. Da taimakon Malam Suleiman, Zainab ta tattara mutanen ƙauye kusa da bishiyar kuka. Sun kunna fitilu suna addu'a tare da muryoyinsu na tashi cikin haɗin kai. Inuwar ta bayyana, jajayen idanunta suna yin ƙyalli da wani irin sauti. Ba za ku iya hana ni yin abin da na zo yi ba. Amma Zainab ta tsaya tsayin daka tana yin wannan addu'a ba ta fasa ba, tare da mutanen ƙauye. Mutanen ƙauyen suka ƙara dagewa da yin addu'o'in da suke. A hankali inuwar ta fara dusashewa, ihunta ya cika ƙauyen gabaki ɗaya, har sai da suka ga ta ɓace gaba ɗaya sannan suka yi shiru. Bayan wannan dare ƙauye ya canza, mutane sun fara kula da junansu, ba kawai a raye ba har bayan mutuwa. Sun taru da yi wa 'yan uwansu addu'a kuma da kyautatawa ga kowa. Zainab ta zama jaruma a ƙauyen, ko da yaushe har yanzu tana ganin wannan fatalwa, amma ba sa yin kuka kamar da. Ta koyi cewa kyautatawa ba zagi ba ce, amma albarka ce. Labarin Zainab ya koya mana muhimmancin kyautatawa, jarumtaka, da tunawa da waɗanda suka riga mu gidan gaskiya. Idan kun ji daɗin wannan labari, kada ku manta ku yi min liking da comment da kuma subscribing. Kuma kada ku tsaya a nan, duba ƙarin labarai masu ban mamaki waɗanda za su ƙarfafa muku gwiwa da kuma nishaɗantar da ku. Danna bidiyo na gaba kuma ku kasance tare da mu a kowane lokaci.